babu ƙarya da yaudara mutumin da mulkinsa zai ƙare wata biyu cikin na uku yanzu za a yi zaɓe kwata-kwata yanzu saura wata biyu cikin na uku za a yi zaɓe yau muna watan 11 watan 12 watan 1 cikin wata na uku wata na biyu shekara mai zuwa za a yi zaɓe. Ya gama mulki, shi zai baka labarin abinda za a yi ga shekara 2023. Harkar noma shuka yau kake shuka ka girba gobe ko kuma bayan wasu watanni. Saboda haka yanzu talakawa su jira, madadin ya faɗi gaskiya ce talakawa ba mu iya muku komai yanzu ku jira. Za mu shuka muku alheri da yanzu za ku girba baɗi. Wanda ya shekara 8 bai shuka alheri ba sai saura ne wata 3 zai zo ya ce ma mutane zai shuka musu wani alheri kuma a yarda da shi. Matazu malamai sun riga sun faɗa matsalar tsaro ta shahi arewa ita ke samar da mafi yawan abincin da ake ci a Najeriya. To kuma arewa ba jiha guda a arewa wadda matsalar tsaro ko ambaliyar ruwa bai shafa ba. Sa'an nan in ka game ƙasar gaba ɗaya ka karaɗa duk Najeriya ba manomin da tsadar rayuwa bata shafa ba, don ba manomin da aka ba kyautan man fetur. Kowa ya san noman rani in za ka yi shi kuma kowa ya san farashin man fetur. Sa'an nan ba manomin da aka ba jiha guda da ta taba ba manoma kyautar takin zamani. To ta kaka ne wani zai zauna Abuja ya ce wai zai sauƙaƙa ma manoma noma bayan ya shekara 8 zaune bai komi ba. Sa'an nan abinda muke fata abinda aka yi bai tasiri ba. Talaka bai gani ba, yanzu Umar ya gama lissafa mana abubuwan da aka yi. Wanda ba a yi ba duk ɗai. Ga talaka mai jin yunwa gwamnati ba ta yi mai komi ba. Wato abin da ya kamata gwamnati muke fata gwamnati ta gaba in za ta ba da minista na gona to ta ba mutanen da suka san aikin gona suka san halin da talakawa suke ciki, kuma ta ba mutane masu gaskiya, domin wanda ke jin yunwa in kai mai ƙarya to ka ƙara harzuka shi. Mu baka labari, Audu Obe ya yi ministan gona a Najeriya. Ya zo ya fito fili cikin talabijin yana yaudarar mutane cewa ba a taɓa samun wadata abinci ba a duk tarihin Najeriya irin lokacin da yake minista, har da cewa za a rinka kai doya ƙasashen waje. An fara ma. Aka je aka samu wani wuri aka gina 'yan ɗakuna cewa nan ne za a rinka duk wanda ya noma doya shi kawo za a kai ƙasashen waje. Gwamnati ta fidda kuɗaɗe biliyoyi cewa za a yi wannan aikin, aka cinye biliyoyin babu doyar balle a kai ta kasashen waje. Yaushe doyar da ake nema ba ana jin yunwa Najeriya. Amma dai zamanin wannan gwamnatin kaga dala da aka yi ta shinkafa na Abuja. Yanzu wani irin tasiri wannan dalar da aka yi ta shinkafa ta yi? Mun ga ta Kebbi da aka yi, aka samu itace aka katakai aka buga suka yi tsawo aka manna musu buhunan shinkafa aka ce dalace duk shinkafa ke har ƙasa har sama, bayan ko buhunan shinkafa sama ɗaya na aka ɗora su. Dalar yaudara aka dawo nan Abuja aka yi dala ta shinkafa. Ina shinkafar take? Ta rage kuɗi ko jama'a sun umfana? Ma'aikatan waɗanda ka sata cikin wannan lamarin wanda ake zargin sun riga sun amfana. Sa'an nan mun yi minista Sabo na Nono wanda ya hito cikin jama'a ya ce naira 30 suna kwadda mutum a Najeriya saboda abinci ya wadata, kuma duk wanda ke Najeriya ya san wannan magana ba gaskiya ba ce. To yanzu ga wani minista shi ma ya hito ya faɗi wannan. Saboda haka a naɗa mana ministoci waɗanda sun san abin da an noma, sun san kuma abin da talakawa suke ciki. To madalla jama'a, lokaci fa ya halin shi, saboda haka nan za mu da sa'aya. A madadin waɗanda muka kasance tare da su a filin Idon Mikiya, wato Muhammad Saleh da Umar Faruk Musa da Sha'ibu Mangadi, Abubakar Matazu ke cewa sai wani jikon.